عفوا أخي. يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي. يا مسلما أهوى kan yabo da godiya da kirari da jinjinawa sun tabbata ga Allah ta'ala madaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakon sa da agajin sa wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi, shine cikakken shiryayye wanda Allah ta'ala ya batar da shi, babu mai shiryawa a gare shi. Salati da daukaka da daraja su tabbata ga cikamakin annabawa shugaban manzanni Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga mutane. A makon da ya gabata mun tsaya inda muka dauko kissa akan maganan wato haduwan Hiraqal da sarkin Makka a lokacin Abu Sufyan, na tambayoyi da ya masa guda goma game da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda lokacin da Annabi ya aika masa da wasiƙa sallallahu alaihi wasallama yana kiransa zuwa ga musulunci, sai ya ce a samo masa Larabawa in sun zo za su wuce. To a lokacin sai aka yi sa'a sai Abu Sufyan sun zo za su wuce, kuma ya ce a nemo masa waɗanda suke kusa da wannan Annabi domin su bashi amsa akan tambayar da zai musu. Da haka da su Abu Sufyan suka zo, lokacin shi ko bai musulunta ba, shi da kansa yake bada wannan labari kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, yake cewa na rasa damar da zan masa ƙarya a cikin wannan magana, domin a lokacin muna halin yaƙi da shi, da haka duk hanyar da zan bi in soke shi ina nema. To amma wannan sarki sai ya wata dabara da ya kira Abu Sufyan, sai ya ce ka tsaya a gabana, sai ya ce wa sauran Larabawa ku tsaya a bayansa, ya ɗauko mai fassara ce kai kuma ka tsaya a nan. Zan dinga masa tambaya yana bada amsa, ku da kuke bayansa idan bai bada amsa daidai ba ku ƙaryata shi. Shi kuma Abu Sufyan yana ga babban mutum ne, shi bai kamata ya ƙarya har wani sarki ya gano cewa shi maƙaryaci bane. Don haka sai ya fara mata tambaya ta farko da cewa wannan Annabi da yazo yana cewa shi Annabi ne a cikin ku, yaya nasabarsa take? Yace a ai yana da tsarkin nasaba, yana da tsarkin asali a tsakanin mu. Yace to tambaya ta biyu, wai kafin yazo shi ya da awan annabta, akwai wani da a cikin Larabawa akwai wani mutum da aka taba samu yayi da awan shi Annabi ne? Abu Sufyan yace ba taba samu ba. Yace to a cikin iyayensa akwai wani sarki babba wanda ya gabace shi da sarauta? Yace a'a. Yace to mutanen da suke bin sa masu kuɗi ne suka fi bin sa da masu mulki, ko ko talakawa da kaskantattun mutane ne suka fi bin sa? Yace gaskiya talakawa da kaskantattun mutane da ba a ganin su da daraja su suka fi shiga addinin sa. Yace to karuwa suke yanzu ko raguwa suke yi? Yace ai karuwa suke yi, kullun karuwa suke yi. Yace to an taba ganin wani ya fita daga addinin ya ce ya gaji ko ba dadi ko bai gane ba? Yace a'a, ayin suka shiga ba sa fita. Yace to kun taba tuhumar sa da ƙarya a cikin auban da yake fada? Yace a tun yana yaro ba mu taba tuhumar sa da ƙarya ba. Yace to shikenan ya taba yaudara ku? Yace a'a, bai taba yaudara mu ba, yanzu haka ma muna halin yaki da shi, kuma mun yi yarjejeniya da shi, sai dai bamu san me zai aikata a cikin wannan yarjejeniyar ba. Da Abu Sufyan ya zo nan sai ya ce nan ne kadai na samu wata ƴar kalma da zan cusa wacce ta samu kofar shiga, da na ce bai taba yaudara mu ba, amma yanzu haka muna halin yarjejeniya da shi, bamu san ko zai karya ko ba zai karya ba. Yace nan ne kadai na shigar da wata kalma. Sai ya ce mun to da me yake umarta ku? Yace yana cewa mu bauta Allah shi kadai, kam hada shi da abokin tarayya, mu sada zumunta, mu aikin alheri, ya faɗa abubuwa da yawa na alheri. Sai wannan sarki ya ce to dalilin da yasa ne muka waɗannan tambayoyi, na tambaye ka cewa ya nasabarsa take a tsakaninku, kai da kanka kai bayani cewa yana da tsarkin nasaba kuma yana da dangi madaukaka. To haka annabawa suke, duk wani annabi da Allah zai aiko yana aiko shi ne daga mafi tsarki mafi daukaka na dangin wannan gurin ko wannan zamanin. To kaga wannan ya cika sharadi daya daga cikin sharuɗan annabta wanda na sani a gurina. Sannan na biyu, na tambaye ka cewa wani ya taba da'awar annabta a cikin garin Makka kafin sa? Ka ce ba wanda ya taba yi. To da wani ya taba yi, sai mu ce watakila ya ga ana da'awar annabta ne, abin ya zama jiki, kowa yana cewa shi Annabi ne, shi ma ya ce bari ya ce shi Annabi ne, amma tunda ba a taba samu ba, to ya nuna kenan cewa shi Annabi ne. Ice nayi maka tambaya ta uku, na ce maka ainihin wato waɗanda suke bin sa wato mafi yawan manyan gari ne ko kuwa talakawa ne da mutane kaskantattu, kace mun talakawa suka fi bin sa da kuma kananan wato mutanen gari. Yace to kaga wannan ya nuna haka da awa annabawa take, farko rena su ake yi, sai talakawa sun fara shiga tukunna, da waɗanda ake cuta da wanda ake zalunta sun gano adalci, su suke fara tahowa kafin manyan gari ainihin wato su taho.
yace to haka duk annabawa suke. Sannan na tambaye ka cewa kuna tuhumar sa da ƙarya, ka ce ainihin ba kwa tuhumar sa da ƙarya. To haka annabawa suke, annabi baya ainihin wato yin ƙarya. Sannan na tambaye ka cewa mutanen sa raguwa suke ko ƙaruwa suke, ka ce ƙaruwa suke. To haka nan mabiya annabawa in suka shiga addini ƙaruwa suke yi. Kuma na tambaye ka suna fita ko ba sa fita, ka ce ba sa fita. To haka nan imani yake, in ya shiga zuciyar mutun ya ratsa shi ba yadda za a yi ya ja da baya ko ya koma da baya. Sannan na tambaye ka cewa yana yaudara, ka ce baya yaudara. To haka annaba suke ba sa yaudara. Sannan na umarci tambaye ka abin da yake umarta ku da shi, kai bayani. Yace to wannan duk alamomi ne da suke nuna shi annabi ne na Allah. Kuma yace da a ce zan samu dama ko iko na tafi inda yake, na je na sadu da shi, da na zage dantsan yin haka, kuma da zan je zan ainihin wato wanke takalmansa ko na goge masa takalma saboda isarsa a matsayin annabi. Sai haka daga nan ya sallame su. Da Abu Sufyan zai fito yake cewa, oh, kaga al'amarin mutumin nan inda ya kai, har ainihin Banu Asfar wato ƴaƴan Rumawa suna jin tsoron sa. Yace lalle wato al'amarin nan na mutumin nan wato ya kai inda ya kai, gashi hammanyan sarakunan duniya sun fara jin tsoron sa. To shikenan shi sai ya shiga tunani, shi wato ainihin Hiraqal ya shiga yin tunani. Wato daga nan har kissa ta ci gaba da bayani a cikin Sahihul Bukhari na yadda ainihin wato ya nemi ya samu cikakken bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, har kuma aka yi tambaya su waye suke kaciya. Ya rubuta wasiƙa zuwa ga wani malami wanda ya karanta at-Taura da Injila kamarsa, yake masa tambaya, kuma ya bashi amsa cewa lalle shi ma ya tabbatar da cewa wannan shine annabin ƙarshen zamani. Hayya sa aka kamo masa Larabawa, ya duba ya ga suna yin kaciya, yace lalle dama annabin zai fito daga al'umman da suke yin kaciya, kuma gashi wannan shi ma alama ce. Daga ƙarshe ya nemi ya musulunta, yasa aka kira masa ƴan majalisarsa gabaki daya. Bayan sun shigo yace a rurrufe kofa. Bayan an rurrufe kofa sai yake ce musu, nuna muku abin da zai muku alheri kuma ya wanzar da mulkinku. Suka ce eh, sai yace mu je mu bi wannan annabin mu musulunta. Sai kawai gari aka rude, aka yi hargowa, aka tada hayaniya da hatsaniya, aka fara dukan tebur ana ba a yadda ba. Da yaga haka, dan kada mulkin sa ya kubuce masa, sai yace af, ai na yi haka ne dama dan na gwada ku, daga irin rukonku da tabbatarku akan addininku. Sai suka fadi suka yi masa sujjada. Kun ga kenan ya fahimci gaskiya, amma dadin mulki da girman kai ya hana shi ya bi. To wannan shi ma alama ce da ke nuna wani abu na cewa an san da zuwan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Mutasailan an ikhwati al-imani أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لسان أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لسان. سنن كسر دا تزوى أتكين سير من أعلام النبلة دا تكين صحيح السيرة da sauran tafai waɗanda malamai suka inganta ta, kamar Ibn Kathir ya kawo ta, haka nan wato Imam Zahabi a cikin Siyar min Alabun Nubala a cikin tarihin Salman ya kawo. Salman al-Farisi yana ba mu labari cewa shi asali dan wace ƙasa ce can da take yankin Farisa, ko babansa babba ne wajen bautan wuta, wuta suke bautawa, kuma tace ya kai har matsayinsa shi ma an sa shi mai kunna wutar, wato shine mai kula da wutar, in ta kusa karewa shi zai zuba gas ko ya zuba kananzir ko ya ƙara itace. Yace ko babansa yana tsananin ƙaunarsa, kuma suna nan a cikin wannan bauta ta rana. Mahaifinsa saboda tsananin son sa da yake baya rabuwa da shi, ya turke shi a gida kamar mace, baya barin sa ya je ko ina. Yace amma tare da haka mahaifin nan nawa yana da wata gona a bayan gari ko wani lambu wanda yake kula da shi. To ran nan sai yace min yana so ya aike ni wannan lambu nasa ko wannan gona nasa ko wannan garka tasa in je na dan yi masa kewaye, kuma yace min kan na dade na dawo da wuri. Yace to tunda kullun a gida nake bana fita gari, bana sanin me ake tiki a gari, ba abin da nishina sai bautar rana. Rannan na fita bayan gari, na je wannan garka ta mahaifina, na dawo sai na biyo ta gindin wani coci. Sai na tarar da kristoci a ciki suna yin bauta. Sai na ga bautar tasu ta fita mu kyau, ta fita mu tsarki, ta dan fita mu wato shi da suke bautan wuta kenan a wannan lokaci. Yace sai na shiga ciki, muka yi tayi tare da su har rana ta fadi. Sai na tambaye su, nace wannan addinin naku daga asalin ina ya taso? Suka ce daga asalin kasar Sham ya taso. Sai ce to da Allah, in wasu za su tafi kasar Sham din, ku yi min bayani, domin ni mahaifina kun ji bautar wuta yake, ni kuma ina so in shiga wannan addini naku, dan na san yafi bautar wuta. Saboda haka
na san hana ni zai in kun samu wadanda za su tafi a shan ku gaya mu shikenan da yamma ta ya koma gida mahaifinsa hankalinsa ya tashi ya sa duk abu gari a nemo masa dan sa Salman ba a samu shi ba sai da yamma ta yazo sai yake tambayar sa a ina ka tsaya Salmanu hakka makara sai Salmanu yake ce masa ai kaji kaji na je na shiga coci ne na tar da wasu na bauta kuma naga ta fita mu kyau mahaifinsa yace a'a bautar da muke ta rana tafi yace a'a baba waccan ta danfi wannan haka dai suka yi ta musu da mahaifin yaga hankalin Salmanu ya tafi zuwa ga wancan addini sai yasa aka daure shi da mari a gida ya hana shi fita Salmanu ya ci gaba da ba mu kissa yace yana zaune a cikin wannan daure sai mutanen wannan coci suka aika masa cewa an samu masu tafiya zuwa kasar Sham in ya shirya ya taho yasa ya balla wannan mari shine dalilin rabuwarsa da mahaifinsa bai ƙara koma zuwa gare shi ba ya gudu yazo ya bi waɗannan ayari suka tafi kasar Sham suna zuwa sai ya tambaya yace to duk kasar Sham din nan waye kuka ga ya furko da addinin nan bil haqqi da gaskiya ku hada ni da shi aka kai shi wani guri aka ce ga wannan mutumin shi yafi kowa kula da wannan abu yazo ya zauna tare da shi yace gashi a zahiri mutumin kirki yace amma ban taba ganin mugun mutum mara kirki irin sa ba zai ce wa mutane ai sadaka in an tara kudin sai yaje ya samu tukunya ya zuba kudin a ciki yaje ya binne yace sai da ya cika tukwane guda biyar da kudi yace su ko mutanen gari suna ganin sa babban mutum mai daraja wanda shi yake komai na addini yace bayan rasuwarsa sai nake gaya musu cewa ai wannan mutum mutumin banza ne suka ce saboda me nace yana umarta ku da sadaka da alheri amma in kun tara kudin zuwa yake yana boyewa suka ce me shi da ka akan haka ya kama su yaje ya kai su ko ya shige gaba yaje ya kai su gurin da mutumin ne yake binne tukwane aka bude tukwane aka ga ainihin wato cike da kudi suka zo suka ce sun fasa ma binne mutumin suka zo suka tsire shi suka kone shi daga nan sai suka sa wani mutumin ya ci gaba da jagorancin wannan guri na bauta sai Salman yazo ya zauna tare da shi yace ban taba ganin ko mutumin kirki kamar wannan mutumin nabi ba muka zauna tare da shi shekara da shekaru da lokacin rasuwar sa yana ga zai rasu sai nace to kaga mun zauna da kai kuma naga kirkin ka naga rikon ka da addini da gaskiyar ka da amanarka ina so da Allah in zaka rasu ka gaya min wani mutum da ka san yana kan irin wannan aqidar taka da riko da addini ba da wasa ba na je gurin sa na zauna sai ya ce wa Salman eh akwai a gari kaza wani mutum wanda yake da riko da irin wannan addinin ka je ka zauna tare da shi Salman ya ce bayan rasuwar sa an binne shi sai na koma wajen wancan mutumin shi ma muka zauna da shi naga shi ma irin wancan mutumin ne da aqidarsa da manufarsa da gaskiyarsa da amanarsa da rikon sa da addinin sa lokacin da yace shi ma rasuwa ta kusan masa sai nace to kaga wane ya mun wasiya da kai in zo gurin ka to gashi kai ma lokacin rasuwar ka yayi ko zaka ga ya mun wani mutum da zan tafi gurin sa bayan ka rasu yace eh akwai wanda nake zato yana kan irin wannan hanya ta muka tafi gurin sa ya tura shi gurin mutum na uku shi ma da zai rasu ya masa bayani ya tura shi gurin mutum na hudu Salman yace sai da aka dinga wannan zai rasu ya tura ni wajen wannan wannan zai rasu ya tura ni wajen wannan sai da aka tura ni gurin mutum daban-daban har guda 12 ko 17 a watar wayan har ma da mai ruwayan 30 duk da yake Sheikh Albani ya da'afa wancan mai 30 din to yace haka aka yi tayi har muka zo kan na ƙarshen da zai rasu nace to kaga mutane daban-daban ire-iren ku waɗanda suke riko da addini da gaskiya kusan hawa kowa zai rasu yana cewa in tafi wajen wani to kai kuma yanzu gurin wa zaka ce in tafi sai ce a gaskiya irin masu addini irin namu masu riko da shi da gaskiya sun kare amma zan maka wasiya cewa annabin ƙarshen zamani zai bayyana a yankin Larabawa a wani gari mai dabino in dai gaskiya kake so ka tashi ka tafi wannan guri ka zauna in wannan annabi ya bayyana ga alamomin da zaka gane shi na daya baya cin sadaka in kace masa sadaka ba zai ci ba amma in kace kyauta zai ci sannan na biyu zaka ga alaman katimin annabta a bayansa a jikin sa in ka ganshi to ka rike shi shine kadai hanyar da ta rage maka ta gaskiya Salman yace ina da ƴan raƙuma na da awaki na bayan ya rasu sai nayi ta cigiyar wa zai tafi kasashen Larabawa in bishi sai ga wasu mutane sun zo za su tafi kasashen Larabawa sai nace musu dan Allah ina so ku kai ni wani gari a cikin garin da ake kira Yathriba zan ba ku raƙuman nan nawa da awakin nan nawa ku kai ni suka ce sun yarda yace da na ba su bayan mun yi tafiya sai suka zalunce ni suka daure ni suka ce ni ba wali suka siyar da ni a wajen wani bayahudi yace nayi ta bauta a hannun wannan bayahudi nayi ta shan wahala sai wani dan uwansa da yake Yathriba cikin wato Banu Quraiza Yahudawan Madina kenan sai ya kawo masa ziyara da zai tafi sai ya masa kyauta yace ga bawa zan baka wato an riga an sayar da Salman ya zama bawa
yace to shi ni ba bautar ta dame ni ba da naji an ce yana yankin da dabino yake da yawa sai nayi tunani ta nan annabi zai fito ya sa ni a gaba muka tafi madina muka je nayi tai masa bauta nayi tai masa bauta yace ran nan ina zaune sai naji an ce an zo an same shi a cikin gonarsa yana zaune suna hira sai ce kaga laraba wannan ko mutanen Khazraj da Aus din nan kawai wani mutum ya taso daga Makka ya zo ya sauka a nan guri kaza an ce wai annabi ne sun je sun bi shi Salman yace ina jin haka sai jikina ya fara rawa nake cewa kai ga yamin gaskiya akai wannan labarin sai mai gida yace kai je ka zauna da Allah wannan ba hirarka bace kai ina ruwanka da shi yace ina jin wannan sai na dinga kokarin na sadu da shi yace to a lokacin ban sadu da shi ba har ya baro wato Quba ya shigo wato cikin Madina sai na dauki dabino a cikin sanho sai na je na same shi nace ga sadaka wato ina gwada shi kenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai ku ci ni ba na cin sadaka sai ya ce to naga alama daya washe gari sai na sake daibo dabino sai zo nace masa ga kyauta sai ya sa hannu yace wa sahabbansa bismillah su ma suka ci yace sai na koma ta bayan sa ina kewayawa ina leke sai ga kamar ina leka wani abu a bayan sa to ya rufe bayan sa da mayafi yana bude mayafin sai naga wannan hatimin annabtan a bayan sa sai nazo na rungume shi ina tsotsar wannan hatimin annabtan ina kuka sai yake tambaya ta me ya faru na kwashe labarin nan duk abin nan da ya faru na gaya masa sai yace mun to Allah zai taimake ka yace wa sahabbai ku taimaka dan uwan ku Salmanu ku fanso shi daga bauta yace sai naje na samu shi wannan wanda ainihin wato nake bauta a gurin sa yace lokacin bai yadda ba dan ba a yakin Badar da ni ba a yakin Uhud da ni ba lokacin duk bauta ta shagaltar da ni daga baya yace mun ga kudin da zan bayar ya yanka mu inje in dasa dabino 300 sannan in biya ukiya 40 na kudi wato shine za a fanshe ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai su taimaka wa Salmanu da wannan kudi da aka dora masa su fanso shi daga ainihin wato wannan bauta mutanen kuma suka iya kokarin su da karshe Salmanu ya samu yanci wanda ya fara halattar yakin Ahzab ko yakin Gwalalo to wannan shi ma ya tabbata mana da cewa akwai bayani na wasu mutane da ya gabata waɗanda suke da tabbashin labari ga bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an sam'i kulli bayani aturahu qad uljimu farja'a na abin da ya faru ga Abdullah bin Salam kamar da Imam al-Bukhari ya rawaito cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune sai ga wani mutum yazo yace masa ya Rasulullah zan maka tambaya guda uku na san ba wanda ya san amsar su sai Annabi a wannan lokacin yace me tambayar naka yace menene farkon abinda ƴan aljanna za su fara ci sannan tambaya ta biyu ya ake daye kama da babansa ko ya kama da babarsa tambaya ta uku alamomi manya na tashin alkiyama wanda zai fara bayyana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya murmushi yace Jibril ya bani labarin su dazu-dazun nan sai yace kaga Jibril kuwa Yahuda suna kin Jibril to sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yace tambayar ka ta farko akwai wata hantar kifi da za a yanka wanda za a ba ƴan aljanna wannan hanta ita za su fara ci a matsayin shine abinda za su fara ci a cikin aljanna sannan wuta za ta taso daga yammacin duniya ta kora mutane gabashin duniya wannan yana daga cikin manyan alamomin tashi alkiyama sannan idan aka sadu da mace da miji wanda ya fara shine wato zai zama daya kama da shi ko yayi kama da mahaifiyarsa yana jin haka sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to ni na musulunta yayi kalmar shahada yace amma na san ƴan uwa na Yahuda mutane ne masu sharri kada na musulunta yanzu ba su sani ba ko kai baka san matsayina a gurin su ba su zo su yi min sharri su ce ko abin kunya ne ko wani abu ne yasa na zo na musulunta naka ina so ka kirawo su ina zo ka faɗi wannan magana a gaban su ko kuma ka tambaye su game da ni zan buya sai ya buya a bayan kyaure Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira manyan malaman Yahuda yace me ye matsayin Abdullah ibn Salam a gurin ku suka ce malamin mu ne dan malamin mu ne jikan malamin mu kaka da kakanni duk malamai ne shi to yaya kirkin sa suka ce ai nagartacce ne sai yace in ya musulunta fa suka ce Allah ya kiyashe shi ai ba zai musulunta ba yana jin haka sai ya fito yace ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah suna jin haka sai suka ce ka ganshi nan sharrinmu ne dan sharrinmu lalataccenmu dan lalataccenmu yace ba za a karbi wannan magana daga gare ku ba domin da farko kun yabe shi a matsayin mutumin kirki dan kun ji ya musulunta kuma kuka zo kuka faɗa wannan mummunan magana akan sa da haka ba za a karba ba to shikenan wannan shine kamar da ruwaya ta zo a cikin sahihul bukhari shine asalin wato musuluntar wato Abdullah ibn Salam wanda yana daga cikin manya-manyan malamai na Yahuda a wannan lokaci kuma ya musulunta
عن سمع كل بياني أتراهم ماتوا وما يجرون بالأفغان أتراهم ماتوا وما يجرون بالأفغان هكا ننكم واني متن وتران النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يازو زي وجه تشوشي يهودا سنابوتا sai ya tsaya baki sai ya shiga suna ganin su duk sai ransa ya baci sai ce ku nuna min mutum 12 a cikin ku wanda za su shaida babu ambota da gaskiya sai Allah ni manzon Allah ne sannan kuma rokawa Allah ya muku duk Yahudawan da suke duniya Allah ya yafe musu ya musu gafara sai suka yi shiru yace ina hada ku da Allah ba ku ganni ba a cikin littafin ku ba ai bayani na ba suka yi shiru sai wani mutum ya tashi yace gaskiya mun ganka a cikin littafin mu kuma abin da kazo da shi shine gaskiya kuma ni na yadda zan musulunta Sahabin da yace nayi wa Annabi rakiya muka je wannan guri mu biyu ne sai gashi mun fito da mutum ɗaya ya musulunta muka dawo mu uku to wannan shi ma yana tabbatar da cewa sun san da zuwansa a cikin littafin su wannan yana nan a cikin wato Sahihu Ibn Hibban wanda Sheikh Albani ya inganta isnadin wannan hadisi haka nan kuma ya tabbata a cikin Sahihu Sira na Ibn Kathir wanda Sheikh Albani ya tahqiqi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai wuce da sahabbansa sai suka tarar da wani malami bayahudi ɗansa yana kerkecin mutuwa zai mutu shi kuma yana karanta at-taura a kansa wato kamar yana masa addu'a kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wuce sai ya tsaya akan wannan mutumin sai yake ce masa at-tauran da kake karanta ka ga ya mun tsakani da Allah baka ga bayani akan cewa za a aiko annabi a yanki kaza ba zai fito da kaza ba sai ya daga kai kala annabi ce ni ban gani ba annabi ce a ka gani ce ni ban gani ba dan nan nasa da yake birgiman mutuwa sai ya farka daga birgiman mutuwan sai yace tabbas baba akwai magana sa a cikin wannan littafi kuma ka sani dannewa kai ni na sheda ba an bauta da gaskiya sai Allah kuma annabi Muhammadu manzon sa ne yana fadar haka sai ya rasu sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba yahudan nan tashi daga kan gawarsa ba gawarka bace gawar musulmi ce sai haka musulmi suka dauke shi suka je suka yi masa jana'iza suka binne shi to duk waɗannan kissoshi da bayanai waɗanda suka tabbata a hadisan ingantattu banda kuma mutane da suka yi ta zuwa kamar wani mutum wanda Ibn Kathir shi ma ya kawo a cikin Sahihu Sira cewa ya shigo cikin Makka yake musu bayani cewa lalle a wannan yanki naku ne annabin ƙarshen zamani zai bayyana kuma ga sufofinsa ga kamanninsa lokacin kuma da ainihin wato ya bayyana sai ya zama cewa da yawa sun tura da wannan wasu ko basu tuna ba haka nan kuma daga cikin abin da Aus da Khazraj suke kafawa Yahuda Madina hujja da shi na dalilin musuluntarsu suka ce kafin wannan annabin ya zo mun kasance idan muna yaki da ku ko muna rikici kuna cewa ku dai kyale mu kwanan nan annabi zai bayyana zamu bi shi zamu hada kai da shi mu yake ku duk mu kakkashe ku suka ce annabin yana bayyana mu sai muka riga ku muka musulunta ku kuma sai kuka ki musulunta kuka zo kuna yaki da shi mun yi haka da ku a zamanin jahiliya kafin zuwan wannan annabi ko ba mu yi haka da ku ba wasu daga cikin yahudawan suka ce an yi amma ba shi bane mun ga akwai su an ce a cikin jama'ar sa 70,000 za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba to sun suna wani Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ji labari yace to ai sun san al'umma ta tana nan tafi ba iya mu kenan yanzu farko ne saboda haka wannan yana nan a cikin falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bihi wa kanu min qabl yastaftihuna 'ala allazina kafaru suna neman taimako akan kafirai da wannan lokacin kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana sai suka kafirce masa kamar yadda bayani yana nan dogo a cikin tafsirin Ibn Kathir a cikin suratul Baqara karkashin wannan aya wato a takaice dai a wannan marhala na cewa busharori da bayanai na bayanan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama sun gabata da yawa dan haka zuwansa da bayanansa wato ya zama akwai bayanai da suka gabaci wannan to wannan shine wato a marhalan da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya samu kansa na wancan bayani da Bahira yayi kuma wanda shi mahaifinsa dan uwan mahaifinsa Abu Talib ya yadda ya dawo da shi ainihin wato Makka wanda Imam Az-Zahabi duk da yake ya soya rushe wannan ruwaya amma malamai sun yi dogon bayani kama a cikin Asiratu Sahiha An-Nabawiyya na Dr. Akram yayi bayani cewa dalilan da ya bayan na rushe kissan Bahira ba dalilai ne masu karfi ba kuma za a iya musu fassara ta wata fuska daban dan haka wannan kissa ta tabbata na cewa Bahira ya ganshi kuma Quraishawa sun ji wannan bayani na Bahira kuma sun ga duwatsu da bishiyoyi suna gaishe shi kuma sun ga girgije yana masa inuwa kuma sun ga inuwar bishiya ta dawo ta zo ta lullube manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nan zamu tsaya
sai a wani mako kuma insha Allah za mu dora a gaba inda muka kwana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dan shekara 12 a wannan lokaci a madadin wacce ta dauki wannan shiri Ummu Sulaiman Sagagi da kuma shugaban wannan shiri Umar Sa'idu Tudun Wada ni Muhammad Amin Ibrahim Daurawa nake cewa mu hadu a wani mako wassalamu alaikum musliman ahwa wala yahwani قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان أتراهم قد ألجموا فرجموا.